barau me nema malam abun fa da nake nema ruwa a jallo ne na same shi kai ka aje wannan in garme gwanda zaka dauka sa a jihunka hai rufe mun baki a ranka ya dade in garme ya goce fa ranka ya dade ka sake ni kaga to zan baka 10,000 ba na karɓar cin hanci to zan baka 20 ba na karɓa ranka ya dade kurba abin nan kaji duk wata yogurt tana da bambanci ne a to wannan daban take da kowace yogurt Musa ai je ka kai belin kanka dan ko gaban alkali na kai ka ya dandana wannan yogurt din dole ba da kai beli kana sa zallar nonon shanu ne gangariya siyan nagari mai da kuɗi gida yan garinmu yogurt ɗan ɗano na musamman muna gabatar muku da sabon yogurt ɗinmu mai suna yan garinmu yogurt yan garinmu yogurt babu kamar sa a nahiyar Afirka. Sannan a cikin birnin Kanan Dabo ana iya samun Ingaramu yogurt a wurare kamar haka: Sahat Store, Titi Waltal Udu, ATM Amana, Kofar Nasarawa. Sannan akwai Kero and Gas, along Rijiyar Zaki to BUK New Side, AS Garko Store, along Dorai Way, Pyramid Store, opposite BUK All Side. Ko ku tuntuɓe mu akan lambobin wayar mu kamar haka. Nusabi dan zuciya ta nitsu san ki ba zai kyalan ba na jure ganin ki a raye abin da ya kai Nusabi shi ake wa zaka yau ranki ya yi Nusabi ai dole ne na kashe ki ba da rashin soyayya ba ni na bada ita a yau na kashe ta da kaina ba ni kulla wata in bangaren soyayya ce ba haɗi da wata na baki dukkan sirrina na hana ma wata ya kika yi haka ya kika yi haka ya kika yi haka ne banda banda zai sani na dama dan na kashe ta ku yarda da ni ina santa cikin raina ban cire ta abinda na yi daidai ne hujjata gani gata Nusabi ne ranta ya kai shi yasa na kashe ta cire zakka nai zakka da ranta wannan ne daidai ta bangare na bangabun ƙorafi ba da na kashe wacce na fi ƙauna burina wa kawai in rayu da ke kar ki bari matsala ta raba ni da ke san da nake miki yaya zan yi sake ke ce madubin kallo na zama uwa gun ƴaƴana mafi da ni a cikin rana sannan ta share hukunci ran da ta mace ya zan yi da raina ya zan yi in ci abinci ni zan tafiya sana'ata domin neman nasarata in kin ka guje mini rannan kin san za a ji mutuwata so kada ki da wani kar da ki min kini komai kike da bida zan yi rasa ki ne matsalata ko magana da wani ko ki gane wani ban so na ringa gani ko ji kin sani da wuri zakara da na da ranki Nusabi ne ranki ya kai shi yasa na yi zaka da ranki tun da na ga ya kai Nusabi zaka da ranta na yi Nusabi duka abin da ya kai shi ne ake wa zakka
Tun da ranki ma yayi Nusabi dole na fitar. Na je tana zaune na bi ta bayanta na harbe ta da bindiga. Awal, Da zai sani na dama dan me za ka iya cewa akan wannan kisa? ku yarda da ni ina san ta Ni ne na kashe ta da hannuna. Kai, ka sai me kake faɗi kuwa? Mala Awal, da hankalinka kuwa kake furcewa kai kashe ta da hannunka? Tabbas, kamar yadda na faɗa muku ina cikin hankalina. Kuma ni na kashe ta da hannuna. Kai ka kashe ta da hannunka. Ga mana dukkanin bayanan, ka ba shi takarda ya sa hannu. Saboda ne. Kotu za mu kai ka, a yi maka hukunci daidai da abin da ka aikata. Awal, zan so ka tattara hankalinka guri guda. Duk bayanin da ka yi musu, zan so ni ma ka yi min bayani na ji da kunnena. Kamar yadda na faɗa musu, ni ne na kashe ta da hannuna. Kuma ko kaɗan ba na yin nadama akan hakan. Amma sai dai ba wai na kashe ta bane da wata mummunar manufa. Awal kenan. Ai, ko da wata kyakkyawar manufa ko da wata mummunar manufa, in dai har ka aikata kisa, to kisa ne. Sai dai hukunci kuma sai ya duba ya ga wani irin hukunci ya dace a yi maka. Amma ko ta wace irin hanya ce, hukunci ya hau kanka. Zan so ka fahimci cewa duk fa abin da ka faɗa, za mu yi amfani da shi ne mu gabatar da hujja da kuma shaida a gaban kotu idan mun kai ka. Ka san da wannan? Ina neman wata alfarma guda ɗaya. Dan Allah, ba na buƙatar mai kare ni a kotu. Ku kyale ni kawai. Ba ka buƙatar mai kare ka a kotu. Ba na buƙatar. Ku kyale ni kawai. To, ban san wani irin yankewa kanka hukunci kai ba, ban san kuma wani irin yankewa kanka rahama kai daga rayuwa ba, amma it's all right. Bani takardar. Ban takardar. Zakar da na da ranki Nusabi ne, ranki ya kai shi yasa. Yanzu yaya aka yi? Wato kwata-kwata barista Awal ya ki ba mu haɗin kai. In dai har zai ki ba mu haɗin kai a wannan kes ɗin, gaskiya barista akwai matsala. Serious matsala kuwa. Yanzu to yaya kenan? Ya zama dole fa mu yi wani abu akan wannan kes ɗin. To, in dai a haka za a ce za a ringa tafiya, haka zai tafi da mu, to ba ni jin akwai wani abu da za mu iya yi masa. As long as bai cooperating ba,
bai ba da haɗin kai a binciken da muke ba, to ban ga abin da za mu iya yi masa ba. Khalid ya kamata a ce ka fahimta. Me kike so na fahimta barista? Menene abin fahimta? Bai kamata a ce mun bar shi a cikin wannan yanayin da yake ciki ba. Ya kamata ko da baya buƙatar taimakon mu ya kamata lalle mu yi wani abu akan wannan case din don mu kubutar da shi. Haka ne barista, amma me zamu yi? Ya ƙi ya barista, we are doing our best, kin sani. Ya ƙi kwata-kwata. To shikenan. But insha Allah zan ci gaba da kokartawa. Ni kaina kin san ina son in taimaka masa. Amma without his cooperation ban ga yadda za mu taimaka masa ba. To shikenan, ni bari in tashi in tafi kawai. To shikenan. Nagode sosai. Yau inda akwai wani abu insha Allah I will let you know. Bada. Munsa. Yawa, morning. Mun kammala komai, kai kaɗai muke jira. Okay, abinda za ku a tada mota, gani nan fitowa insha Allah. Ranka ya daɗe, barka dai. Ya, samun gama tattara komai. Okay, ga munan zuwa insha Allah sa. Ga munan zuwa insha Allah sa. Zakka daranta na yi Nusabi duka abin da ya kai shi ne ake wa zakka. Zakar da na da ranki Nusabi ne, ranki ya kai shi yasa. Hawa, ma yanzu ya zamu yi da wannan kes din? Yaya Awwal ke janye maganin shi akan shi ya kashe ta? Ni fa gaba ɗaya na rasa me yake damun Yaya Awwal. Ni fa abin nashi ya fara ɗaure min kai wallahi. Amma ya kamata mu san da za mu fitar da shi. Haka ne, amma kin san halin abbanmu har yanzu ya ƙi ya ce komai akan wannan magana. Gaskiya na yi sa'a da na same ka a rayuwa. Babu kai ban san ya zan yi ba. Kinga, ke faɗi gaskiya. Yanzu haka ma kawai ganyen bado kika shimfiɗa mu. Ban gane abin da kake nufi ba. Kinga, ki ajiye wannan magana. To shikenan, amma ka san na biyo ka bashi wani. To haka ne dama tsakanina da ke akwai bashi? To shikenan, na janya ka wannan bashin, amma ina neman haske akan ganyen bado. Ai kin san Hausawa sun ce kowa ya daka ta bado, to fa ruwa zai cinye shi. Kamanya, ban gane ba. Kin san shi ganyen bado? A saman ruwa za ki gan shi a shimfiɗe. Tsuntsaye ma suna taka shi. Amma kai mutum da ka taka za ka nutse ka yi ƙasa ka mutu. Oh, kana nufin yaudaran ka nake yi ko? A'a,
Kin gani dai ban ce haka ba, da wasa nake yi miki. Ina son ki, ina son ki. Ni ma ina son ka. Kina ji? Yanzu ne karatunki zai miki amfani a mazaninki na loya, tunda kin ga kotu za a shiga. Ya kamata ki wani abu don fitar da shi. Khadija kenan. Haka ne, amma ke ma kin riga kin san abin akwai ɗaura kai. Tunda shi har yanzu ya ƙi ya janye furucinsa akan cewa shi ya kashe ta. Ke ma kin yi magana. Allah ya taimake mu yi nasara akan wannan kes din. Ya mai girma mai shari'a, a bisa ga irin wannan furci da wannan bawan Allah yi, ina ganin bani da kuma wata tambaya da zan sake masa. Barista, ko kina da abin da zaki ci anan? Ya mai girma mai shari'a, ba ni da ta cewa sai abin da kotu ta yanke. Na gode. Duba a cikin kanunan shari'ati a ni mazhabi Imam Malik a cikin tsarin shirye-shirye na shari'a a cikin mazhabinmu ta Imam Malik tun da kan wadda Malik har izuwa mudawwana al-mudawwanatul utubiyatu a mazhabar Imam Malik ta tabbatar da cewa alƙawli aula bi shuhudi, mutum ya yi furici da bakinsa shi ne ya fi cancanta da a kawo hujja a dogara da ita a yankewa kowane irin mutum hukunci. Dogaro da wannan hukunci da yake cikin mazhabanmu ta Imam Malik, wannan kotu za ta yi amfani da wannan dama ta yankewa Awwal Muktar wanda ake zargi da laifi daidai da yadda ya aikata. Yawa, ranka da bismillah. Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu da ta dakatar da wannan hukunci da take ƙoƙarin yankewa sakamakon wasu hujjoji da nake da su zan gabatar. Na gode.
Ya mai girma mai shari'a, abokiyar aikina tana nema ta kawo hatsaniya akan wannan hukuncin da kotu take neman ɗauka. Ya kamata barista Tukur ka kyale ta faɗa abin da yake bakinta. Bismillah. Ya mai girma mai shari'a, muna roƙon wannan kotu da ta ba mu dama mu gabatar mata da wata hujja mai ƙarfi da za ta nuna cewa wanda ake zargi ba shi bane ya aikata wannan kisa. Ya mai girma mai shari'a, likitan da yake bincike akan wannan kes ɗin yana cikin wannan kotu, sunan shi Dr. Kabir. Ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta kirawo shi domin ya zo ya amsa wasu tambayoyi. Na gode. A kotu tana son ta ga Dr. Kabir. Ya mai girma mai shari'a. Likita, kotu tana son ka faɗa mata sunanka da kuma matsayin aikinka a wajen likitanci. Sunana Dr. Kabir, kuma ni ne likitan da yake bincike akan wannan gawa. A bisa bincike da muka yi a game da wannan gawa, bincikenmu ya tabbatar mana da cewa wannan gawar ba ta mutu bane ta hanyar harbi. Shaƙe wuyanta aka yi har sai da ta mutu. Harsashin ya shige jikinta ne bayan ta mutu. Ya mai girma mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a, wannan fayil ɗin yana kunshe da duk wasu hujjoji da likitoci suka yi bincike a kai. Ranka ya daɗe, Malam Auwalu da bakinsa ya furucin shi wannan kisa. Ina neman alfarmar wannan kotu da ta hukunta shi daidai da abin da ya faɗa da bakinsa. Abokiyar aikina tana nema ta kawo na ƙasa akan wannan hukunci. Ya mai girma mai shari'a, wannan kes ɗin ya zo mana da wata sabuwar sarƙaƙiya. Awwal ya tabbatar mana da shi ne wanda ya harbe ta, amma kuma likitoci sun tabbatar mana da cewa harbin ya riske ta ne bayan ta mutu. Ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta tsaya ta yi kyakkyawan bincike kafin zartar da wannan hukunci. Na gode. soyayya ce ba haɗi da wata, na baki dukkan sirrina na hana ma wata. Ya kika yi haka, ya kika yi haka, ya kika yi haka ne. Banda da zai sani na dama dan na kashe ta, ku yarda da ni ina santa cikin raina, ban cire ta. Abinda na yi daidai ne, hujjata gani gata Nusabi ne, ranta ya kai shi yasa na kashe ta, cire zakanai.
ni zakka da ranta wannan ne daidai ta bangare na bangabun ƙorafi badan na kashe wacce na fi ƙauna. Burina wa kawai in rayu da ke, kar ki bari matsala ta raba ni da ke. Sanda nake miki yaya zan yi sake, ke ce madubin kallona, zama uwa gun ‘ya'yana, mafi da ni a cikin rana, sannan ta share hukunci. Ran da ta mace ya zan yi da raina, ya zan yi in ci abinci.